abinci radin ya yo downloading sai ya tuntube mu ta na channel din mu na YouTube mai suna NYB Media Plus muna godiya barka de director ya lafa Aisha ta sha wahala daga Allah dai ga director to ya labari producer actress ni kuma na ku ne har kullu ba da so ku ga fuskata ne mun ku haka ba shi ba director ga kuma